السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna muka godiyar mu da Allah subhanahu wataala wanda ya azurta mu da ganin wannan ranar da albarka, ranar Alhamis 8 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1444 wanda ya yi da 30 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya. insha Allah ta'ala za mu ci gaba da ayin tafsirin alqur'ani mai girma kamar da muka saba. muna addu'a ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah ka sa mu hanyar tsira gare mu. za ka mamita daga aya ta 10 ولو ترى إذ فزعوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالجنود من مكان بعيد وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب. ما ليس سنة ختمنا تعالى السورة سنة الله ملك تركي تلك وأن سورة بتسوير آخر لو سورة تدبن سورة إكشاهات الكفار رأيون كفرين الذين اشتغلوا بالأموال وأن suka shagaltu da dukiya wal amwal auladi da kuma yaya anil imani wal amali salih suka bar imani da yin aiki na kwarai. Fakala sai Allah ya ce walau tara da za ka gansa ya Muhammad ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aw ayyuhal mukhaqab ko kuma kai mai karatu abokin karatu idan fazi lokacin da suke firgita inda qurbil maut, lokacin da ajali ya zo gab lamman tabahu wa fahimu, yayin da ya zama ba su fahimta ba su faɗaka ba su fahimta ba annahum ala batilin cewa suna kan ƙarya ne. amma lokacin da suka yi irin biyu da mutuwa wa aradu firar za su yi nufin gudu da gabar mutuwa da an yi irin cewa za su yi imani wa yamalu amalan salihah sai aiki na kwarai ala bauta alhalin ko babu wani gudu lahum gare su minna da gare mu ai la yafutuna na ba za su tsere mana ba ala yanzu min azabina ba za su tsere mana azaban mu ba idan yastaqbilu lil najati fi waqtihi domin ba su nemi tsira a lokacin sa, ba su nemi tsira ba, ba su nemi kubuta a lokacin da kubuta ko yin tsira ne musu amfani ba. Ba wuce zu sai aka kama su min makanin kare da wani makusanci ayyar kamar tsirar min azab a lokacin da suka gudu daga ainihin mutuwa. Wa qalu lokacin da suka gaba suna cewa ni amanna bihi mun imani da shi shine
الحق shi al-haqqu shi al-qur'ani kenan allazi ja'a wanda yazo wa zahaqa bihi al-batil wanda ƙarya ta tafi da zuwa wato ta tafi da zuwa shi ma'ana ya tafiyar da ƙarya wa huwa al-qur'an shi ne al-qur'ani aw Muhammad ko annabi Muhammad aw al-islam wa anna lahu tanawush ya ainihin wato tuwo su zai musu amfani biwawin wa qira'a bil hamza ad-dariya ay tanawul iman wato ya za a yi imanin su a lokacin imanin musu amfani lokacin wa anna lahu tanawush ya za a yi komawar su zuwa duniya ya musu amfani min makamin ba'id komawar su zuwa daga wani wuri nisa wanda an riga an yi tafiya shekaru 30 ko 40 ko 50 ko 60 amma wasu gane cewa sun yi kuskure da sun yanzu da rayuwar ta riga ta ƙare a lokacin da za su rinka cewa wato ainihin a basu dama don su kowa su gyara haka wani zai fara cikin wata yake cewa tara idil mujrimuna idil mujrimuna na ki so ru usin da rabbi suna cewa ne rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun Allah yake cewa walau tara da zaka gansu da zaka ga mujrimin da zaka ga mujrimai mabannata masu laifi a lokacin nan na ki so rusul sai masu sauki da kansu inda rabbihim aw ubangiji su suna cewa rabbana sami'na ya ubangiji mun ji maganar manzannin ka mun ji wa sami'na rabbana absarna ya ubangiji mun ji irin wa sami'na ko mun ji ka sai ita ce mafi girman shida amma ba duniya ake faɗa musu yadda ba amma lokacin da su ga sun yi irin gina mala'ikan mutuwar ta riga ta tazo dabba makawa sun ga duk abin da ake gaya musu da gaskiya ya tabbata a ce rabbana absarna wa sami'na mun gani kuma mun ji amma ya ubangiji abin da muke so farji ina mu ne abin da mun duniya kada ka koya wannan yanzu mun maka alƙawari mun yi wa duniya na amal salihan za mu yi aiki na kwarai zuwa wurin wa'azin da muni a kan dawa mun da nufin rikon dukkan tafsirin ko ko muna dama da masu tafsiri duk inda ake wuri ake alƙawari Allah na amal salihan Allah sallan jirgi bila da zai mun Allah mun yi alƙawari in dai an bude mu duniya zan gyara dole ne zai kunna a zan aiki ba irin aikin da muka yi a baya ba na amal salihan inna muqinun mun tabbatar da abin da aka faɗa mana gaskiya shi ne Allah madaukakin sarki ke cewa wa qalu amanna bi suna cewa mun yi imani da shi wa an yarhamu tanawush to imani zai yi amfani a ƙarshe sai da mutum ya kidi da malaikar mutuwa yana so a bashi dama ya koma duniya min makamin bai bayan an riga an bar tafiya da nisa ba zai ba Allah ka tsare a wato shi ne wannan rabu da rashin makami da an mahalli wato daga mahallin da za a je a gyara sun bar wurin da nisa izhum fi halin mutu domin da sun riga sun yi halin mutuwa wa mahallin sa kuma mahallin tuba ko mahallin gyara shine kaular gargara kafin mutum ya kai gargara wa kai jawo zai shi kun sun ƙetar ma gargara wala mutum ya ɗauki ilahi ba zai yi su koma duniya ba wa kai kafarin bihi to amma yau ce sun yi imani shi wai sun kafirce shi min kauni tun kafin wani lokacin sai ga sun kafa cewa alhaku ya za su yi imani da shi yanzu shi ne kai kafa ne duniya ika sai ga sun kafa ce masa ai kabla waqti wulul ajal tun kafin lokacin ajali yanzu ai da mutu kafin mutuwa ta yanzu sai ga sun kafa ce ma alqur'ani ko sun kafa ce ma musulunci ko sun kafa ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wani kusa kuna bilgani bari ma akan alqur'ani jifa kawai suke da gani ai yarmuna bilgani jifa suke da gani mun makamin daga wani nisa ya ke nufi da cewa jifa suke yi da gani ai bi ma ba ilimi ce da wato game da ainihin wato abin da ilimin shi ya ba kogarin su an yi gaban su gabatan ba'ida ya ba kuma su kokowa da nisa har su kano ya fara da fiddin ta yadda su ka suka yi a cikin addini maganin imani wa amal bi a matsayin shi ne canjin imani da kuma yin aiki da shi ba kare bin nabi suna cewa annabi sirrin sahih masirci sha'ir sirrin mawaki kahir sai masa boka wa fil qur'ani a cikin qur'ani sai sihirin tsafi shi ne ko cikin waka ka hana ku cikin bokanci to da Allah mai cikin sarki yace wai kuma bin da gani suna ana wato suna yin jifa ne da wato da gani ne ke suna karanta haka ne
su ba su ga tashi ba shi ne jifa da dubu za ku iya tunawa ko wata aya na ji a cikin suratul kafi idan ban manta ba da Allah ke bayani akan ashabul kafi yace sai yaqulu salatatun rabi'uhum qalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum qalbuhum wa yaquluna sab'atun wa sa'irun qalbuhum sai rajulun bil ghaib sai yaquluna salatatun rabi'uhum qalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum qalbuhum rajulun bil ghaib sannan yaquluna sab'atun sami'uhum qalbuhum sai Allah ce qur rabbi a'lam bi iddati bayanihim illa qalil kaga Allah mu kaje sarki sai jifa da biyu suke ma'ana shi ne ka rinka faɗa abin da baka da tabbas a kai ba karatawa ba kana faɗa abin da kai karka baka da yakini akan shi sai an gane da to wani kusa bin gurgurni shi ne su ce Qur'ani waka ba su da tabbas suna faɗa ne waki to da hadida wasu ta ta amfusa gurgurin Allah suna faɗan hakan da baki amma zuciya su ce da ba su ce mai sihiri amma da baki suke faɗa zuciya su ce sihiri ne an gane da kyau su ce masa ainihin bokanci shi kan shi annabi su ce masa ne boka ko su masa mawaki ko su ce masa sihirci duka wannan ba tabbas rajawar gurgurin suke ina ba ta an gane da kyau jifa kai suke a cikin duhu kuma jifa gwanin makamin bai da garin yin nisan kai zai da garin yin nisan jifan za ta kai na komin kwando ka inda yin nisan kai jifa jifan za ta kai to suna ta jifa da biyu cikin abin da ba gaskiya ne duk awon da suke faɗa ba ɗaya da ya tabbata sharri ne kawai za a ɓaci da awon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai Allah ce ana haka wani da bai da mu bai ma ya sharu sai a sha maka ce sai a shiga tsakaninsu da abin da suke sha'awa yin imani na imani ai kabuli wato karbansa wa bira an ya biyo ta huna ana lura cewa suna sha'awar sa limanin fihi da suna cikin halin sha'awar fi zalika lokaci a wannan lokaci ne ragaba bi itinaqihi wato cikin kwadayin wato su shiga cikin sa ya ba zai buji da kusa domin su tsare kansa daga azabar Allah amma ra'au amama saboda abin da suka gani a gaban su daga azab bin azaba wa laysa lahum ma yamna'uhum anhu ko ba abin da zai hana musu azaba kamar tsoyi da ashiya'ihim kamar yadda aka aikata waɗanda wato waɗanda suke irin su ai ashbahi irin su bil kufur a cikin kafirci mun kalucin gaban su tun kafin su ai kawai wato gaban su fa ma tu ayar kufur suka mutu akan kafirci wa karun azab suka shiga azaba al-muhrim cikin jin dadin shi wa hum yamutuna kazalika to su ma wannan nasu mutum kamar haka fala yanfa'uhum nadam nadama ba za ta musu amfani ba da fawaci awani bayan kurcewar lokacin sa innahum lallai su kanu fi shakki sun kasance a cikin shakka muridin shakka ko ne haifar da kokonto aw mawqi'in fi rayba wato sun fada cikin kokonto na da su kuna hayati abin da zai basu a cikin wannan shakka tsawon rayuwarsu sai suka tsammanin ba mutuwa ima amanu da cikin abin da suka yi imani insha Allah a yanzu wala min ata dubi da la'ili ba su ketare zuwa ga rillansa ba bayani ko annahu la su san cewa gaskiya ne ba za ku zo su riko da shi hatta fatahum har lokacin ya tsire musu tambaya a kawai sai kuna Allah madaukakin sarki yanzu da bai mu bai ma ya shi an shiga tsakaninsu da abin da suke sha'awa me suke sha'awa imani a ƙarƙe a lokaci a ƙarƙe suna sha'awar imani don sun ga bala'i na ba ta Allah da kyau sai a shiga tsakaninsu da abin da suke so su yi kamar yadda Allah mana kuke sarki ya fara wani fir'auna cewa hatta idza adrakahu al-gharq sai ce qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi bani isra'ila wa ana min al-muslimin sai ce al'ana wa qad asayta qabl wa kunta min al-muslimin kaga hala bainahu bayna ma yashtaku wai ma yashtaku haka ba an shiga tsakanin shi da abin da yake so ya imani na ba ta an gane da kyau to su ma sun gaba da irin mutuwa falam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'sana imanin su ba zai musu amfani ba tunda ba su imani ba sai suka gani azaba suka ga azaba saboda haka sai a shiga tsakanin su da abin da suke sha'awa kamar Imam Suddi ya fassara ta haka ne ke kamar Imam Mujahid ya ce wani wahila bainahu wa bain ma yashahu an shiga tsakanin su da abin da suke sha'awa ne da duniya da mata suna sha'awa ga iyalai suna sha'awar kansu ƴaƴa da sauran jikoki da gunki ga gidaje ga abubuwan da suka tara suna sha'awa amma suna ji suna gani ne da bai da bai ko bai da ma yashtahu ko ba ka wani ba sai a shiga tsakanin su da abin da suke sha'awa da duniya
ya ba ta gane wani ne da cewa da fasarar ayat وهيل بينه وبين ما يشتهون من الأموال والأولاد حكم وهيل بينهم وبين ما يشتهون من الإيمان في أجل هات نعم وهي كبات شوارع من الآية شنو الجمع وهي بينه وبين ما يشتهون من الإيمان والعمل الصالح الذي في أجل هات نعم تعالى شنو بيرسو سير مالي cikin magabata ya ce a ayar duka wannan ba a yana dauke da su dubbi ne an gane da jini saboda haka ai suna sha'awar dole suna sha'awar imani suna sha'awar ƴaƴansu da suka tsara yadda suke suna sha'awar imani suna sha'awar su aiki da kwarai duka suna wuri amma kuma sai a shiga tsakanin su sun bar matan da yaɗa kuma sun bar imani da aiki da kwarai mutuwa za su yi akan kafirci Allah ka sani su haka ku bayan Allah wannan ainihin sura ko ƙarshen sura na karantar da mu cewa lallai ashe idan mutum bai abin da ya ce ba lokacin da yake da lafiya da sauran rayuwa to idan fa mutum ya je gangara to wani zai amfani ba sauran ka kutuba tun da sauran lokaci mu gyara tun da sauran lokaci ita ne mun raga ba tafi ila'i na kwaɗayin abin da suke kutsawa a cikin su shiga suna kwaɗayin kutsawa suna kwaɗayin su shiga cikin imani ita ne shi ne shigansa a yayin Allah ya sa mu dace to saboda haka matasa muna kira gare ku a ƙarshen wannan sura domin sura ta nuna cewa nadama a ƙarshen rayuwa ta da amfani ko kiristoci da kuke gani da sauran wato ainihin waɗanda suke kafirai ubangiji subhanahu wata'ala cewa wa in min ahli kitabi sai sai bin illa man yu'minu bihi qabla mawtihi ba wani daga cikin ahli kitabi sai face sai ya yi bayani shi kafin mutuwa saboda haka muna kira gare don girman Allah a yi kokari a gyara tun da sauran kuruciya tun da sauran rayuwa tun kana da dama kafin daman da kwace maka da cewa kana da ƙuruciya kana da yaranta ba shine tikiti ɗin rayuwa ba cewa kana da bayan da lafiya ko ya tsufa ba shine yana da yake ba tikitin mutuwa ba wa kan min sahihin matin min ghairi illatin wa kan min saqimin ashihin min ad-dar ai da yawa da ta yi an gani sun yanke jiki sun faɗi sun mutu da yawa kuma akwai gaba su da lafiya suna na akunci kuma suna son wani rayuwa don lokacin su bai yi ba na ka nake kira na matasan mu akwai musifa da take addaban wannan duniya mu a irin wannan lokaci na magana wato ƴan so ne kuma ƴan lara ko kuma wani mutum ƴan rawa da mata wannan ba karamin musifa ne muna kira matasa da duk wanda suke da ruwa da tsaki akan wannan ɓannan su ji tsoron Allah domin suna cutar da al'umma su ji tsoron Allah albarkacin wannan wata da muke cikin Ramadan yanzu musulmi da za su ci arzikin wannan watan ba yanzu masu azumi ba za a tun samun halin da suke ciki ba na rantsa muku da Allah akwai cikin maƙota wurin ya kira ne ke cikin don Allah mu taimake su wallahi tallahi har ƙarfe ɗaya ne su bace ba sun kasa bacci saboda bala'in kiɗa kawai da yi kuwa da yi da ihu da shawa suna su bacci da iyalansu an hana su ko ƴan uwa da ke kewaye da yin ma'aran murna su karanta ƙur'ani ana zakat ina jin tsoron abin da zai bi bayan wannan musifa ina jin tsoron abin da zai bi bayan wannan musifa muna kira da duk wanda yake da sa hannu a cikin wannan lamari su yi tsoron Allah su tausaya ba al'ummar musulmi a cikin wannan wata da halin da muke ciki abin musulmi sa kasa su ibada cikin su mutane suna bukatar tashi karfe ɗaya ko karfe ko da wata yanci haka su yi ibada amma kuma na su kun zalunce su suna turku Allah ya isa ba za su yi bai same ku ba amma kuma wannan Allah ya isa Allah wajen ku Allah ya tsire muku albarka haka suke ta faɗa suna muku Allah ya suna kai ƙarar ku gurin Allah a wannan mutane alfarma na rantsa muku da Allah ba za ku ɗauke mai kyau ba in ku tuwo domin zalunci ya yi yawa zalunci ya yi yawa kuma da su karatun Qur'ani suna karatu kuna musu kiɗa kuna rawa sun tashi karatu ko kuma na su bacci da daddare kuma sun tafi karatu sai muku Allah ya isa Qur'ani su karanta sun tashi suna muku Allah ya isa sun yi su kwantar yaran su kuma an gana zuwa suna Allah ya isa da azumi a makunan su ko kuma lokacin sharwa ko kuma lokacin da suke cikin ibada na karatun Qur'ani suna muku Allah ya isa duk wanda ya san da sa hannun shi
muna gaggauta kira zuwa gare shi gaggauta tuba kuma su zai idan ba haka ba wallahi tallahi abin da zai biyo ya yake Allah kare mu. Allah ya kare mu da tuba lokacin tuba ta amfani ba saboda wannan takaitaccen kira ce ko nasiha Allah madaukakin sarki shi ne da mu ce da zuriyar mu su kuma Allah shi da su irin musu hanya ta ne su gane su gane su bari su canza wata sana'a da wani sana'a ba sana'a ba ce Allah ya tsare sai wani shi Allah ya ce بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. سورة فاطر wannan sura ana kiranta da suna suratul fatir makkiya kuma sura ce da aka saukar da ita a garin makka iya kamsun aw sittin wa arba'un aya tana da aya 45 ko kuma aya 46 wa mawdu'uha ra'isi muhimman abin da sura take karantarwa bayanu tauhid fil uluhiyya bayanin kadaita Allah a cikin wato ainihin bauta masa shi kadai wa fi anna rububiyya lahu ta'ala cewa kuma lalle kadaita kan Allah madaukakin sarki a cikin wato ainihin rububiyyarsa lalle a kadaita Allah a cikin rububiyyarsa wala tasrif wala tusarrifu bi ahadin ghayra ghayra ta'ala ba wani wanda yake da tasrifi ko yake da wani iko banda Allah subhanahu wa ta'ala fil ashiya a cikin komai ko na abu ba wani wanda yake da tasrifi a cikin sai Allah bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah hamar ta'ala nafsuhu bi zalik ubangiji ya ba ma kansa da wannan kama bayyana fi saba kamar da muka bayyana a farkon suratul sama bai da bukatar maimaita fatiris samawati wal ard shine makagin halittar samai da kasai khaliquha wato shine mahaliccin ta ala zai misali sabab kuma ba tare da ya ga wani misali da ya gabata ba ma'ana Allah da ya halicci samai da kasai ba ya ga wani yayi bane da ita shi ne ya kirkiri kayan shi yayi kayan shi da izini haka Allahu akbar ja'il malaikatu rusula shi ne ya sanya mala'iku a matsayin manzanni ya sanya mala'iku a matsayin manzanni su yake aikowa idan zai aiko da wahayi zuwa ga manzanni zuwa ga mutane saboda haka Allah madaukakin sarki ya aiko mala'ika jibril kuma ya kawo sako zuwa ga annabi cikin annabawan Allah haka nan ubangiji subhanahu ta'ala ya sanya wadansu mala'iku su ko su ne ya aiko ya sanya su ne manzanni da suka bare ya sanya wadansu kuma su ne da suke kore iska lokacin da hadin ya taso ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya waɗansu kuma su ne masu rubuta abin da kake aikata ina ba ta hanyar yake saboda haka ja'il mala'ikati rasula Allah shine wanda ya sanya ainihin mala'iku a matsayin manzanni shi ne wata yake cewa Allahu yasfafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas Allah yana zaɓa ne daga cikin mala'iku yana zaɓa ne daga cikin mutane sai da su manzanni ina ba ta hanyar wanda zan zama su ne tsani ma'ana tsakanin su da bayan Allah subhanahu wa ta'ala mala'iku su ne tsakanin annabawa da Allah su ke karɓar sako daga wurin Allah su kama manzanni manzanni kuma su ne tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da mutane su ke karɓar sakon Allah su fitar da shi zuwa ga mutane wato su manzanni Allah su mala'iku Allah ya sanya su manzanni ne irin anbiya su rinka kawo sako zuwa ga annabawa mala'ikun ne uli ajnihati masna akwai ma abota ko kuke guda biyu wa thulatha akwai wanda yake da fukafukai guda uku wa ruba sannan akwai wanda yake da fukafukai guda hudu Allah ce yuzidu fil khalqi Allah yana karawa a cikin halittunsa fil mala'ika ne mala'iku wa gairu da wani sama ya sha abin da yake so min quwwatin fil batsh saboda su samu karfin danka an kai su da kowani Allah ya zo wa waqatin fil aqli kuma yana suna amma cikakken hankali wa dalatu fil ra'i sannan yanzu kuma suna da daidaitaccen ra'ayi
وجراءته في القلب kuma da suna da jara'a a zuciya shi ne jara'an ne ce ga ya zo ya karɓi rai ya karɓi rai uwa ga ɗan da kuma ta ɗauko ya kuma shi ne kai sai da rai saboda jara'a ba akwai jara'atul qalb Allah ne sai shi da haka ba wai kai sai dan bane sai ya ɗauki ɗan ko da ɗaya ya riga kan wani mun sha sun ko ya ɗauki ɗan ba mun sha ƙara gaba kaga wannan da yake akwai ne sai akwai jara'atul qalb wa samahatun fil nafs sannan kuma suna da ainihin wato yanayin zuciya ko yanayin zuciya wa zalaqatul fil lisan sannan kuma da ainihin wato zalaqa ta harshe wato ma'ana wato zaƙin harshe wani baqatu fi takallum sannan kuma suna da ainihin wato daɗin magana wa wasu ta'anni fi muzawaratul umur sannan kuma suna da kyakkyawan bin al'amura a hankali wa ma ashbaha zalika da abin da ya kama da haka inna allaha ala kulli shay'in qadir lallai Allah mai iko ne akan dukkan komai mun zalika daga cikin haka khalqul mala'ika akwai halittar mala'iku da ruhu da wani su bil ajniha da fukafukai wa ziyaratu ma yasha da qara abin da yaso min al-awsaf wato daga cikin sifofin nan min al-awsaf daga cikin sifofin mala'iku nan fil kirki a cikin halittar sa ma yabtahi Allahu lin nas min rahmati abin da Allah ya bude ma mutane na rahama ka rizki kamar arziki wa mudarin da ruwan sama wala mursila lahu min ba'dihi a falamu suna yin zaɓen ya aiko shi kuma bayan Allah ai ba da imsaki bayan Allah ya riƙe shi wannan akwai kuskure ne a sharhin ne ma yaftirin lahu lin nasi min rahmatin fala mumsika laha ya tsallake shi a sharhi ya tsallake shi ne akwai fala mumsika na ko a aya amma a sharhi kuma ya tsallake shi kuskure ne wannan ma yaftirin lahu lin nasi min rahmatin abinda Allah ya buɗe wa mutane da rahama fala mumsika laha ba wani sai riƙe ko akwai babu duk duniya ko da sai rikin Allah ya buɗe ko kuma arziki to ba yin sik idan ubangiji ya rike ma mutane ko kuma arziki wala mursila lahu min ba'dihi ba wanda sai ya aiko da wannan arzikin bayan shi ba da imsaki bayan kame shi wa huwa al-azizu Allah shi ne wani al-ghalib ala amri mai rinjaya akan al'amarinsa al-hakim fi fi'lihi kuma Allah mai hikima ne a cikin ayyukansa wancan aya ta farko da ubangiji subhanahu wa ta'ala ya buɗe sura da shi ya kawo bayani akan cewa shi ne ja'ir mala'ikati wa rusulun uli ajniha namu ibn kasir yake cewa ainihin ballahu janahani cikin mala'iku akwai da kuke biyu wa mallahu salasa akwai wanda yake da fukafukai guda uku wa mallahu arba'a akwai kuma wanda yake da fukafukai guda hudu wa minhum mallahu aksar min zalik cikin su akwai wanda yake da sama da haka kamar za a fi hadisi kamar yadda ya zo a cikin hadisi anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi ra'a jibril alaihi salam ya ga malaika jibril amincin Allah tabbata gare shi lailatul isra a daren da ake isra'i da miraji da shi wa lahu 600 jana yana da fukafukai guda 600 malaika jibril ya ga manzon Allah ya gare irin shi fukafukan da ke jikin malaika jibril sun kai guda 600 shi ne Allah yake cewa yazidu fil khalqi ma yasha akwai da kuke biyu akwai da uku akwai da hudu amma Allah na karawa cikin wanda su ko shi malaika jibril Allah ne ya kara gara masa abin mamaki baina kulli janahaini tsakanin kowane kuke guda biyu na malaika jibril fadin sa kama bainal mashriqi wal maghrib ya kai kaman fadin yahuda rana da fadin ta tsakanin fukafukan guda biyu yana da guda 600 don gari ta'ala Allah ka san wata halitta da ta kusa da wannan ayyuma tsakanin fukafukan guda biyu ya kai da bangon gabar ɗin duniya zuwa ƙarshen gabar ɗin duniya tsakanin da wani hannun da wani biyu kuma yana da guda 600 arama ban a ce tsakanin guda biyu ne kamar nan da na guda maki naka ko abu yake idan aka ce yawa ya da kuka guda 600 ina ce zuciya ta baka labarin cewa da zuwa kwanan bangaren da zuwa kwanan bangaren
ko ba ka yi ba to sai aka ce maka to tsakanin fuffuke na ɗaya da biyu kamar ya kai kamar faɗi tsakanin gaba da yamma ina ba ta an gane tsara ka wannan sai dai imani ya sa mutum ya da amma hankali ya zai nan ina ba ta an gane wannan kuma da ya ta jibril ɗaya ne a cikin mala'ikun Allah amin da asali su mana ƙwarai kuwa haka yi mana ya tabbata kenan cewa in ya zama kuke shi guda ɗaya da duniya haka ne mana an sai ya wuce duniya ba Allah shi yadda wani za ka yi jalla wa'ala yace saboda haka ne Allah ya girma ɗaukaka yake cewa yazidu fil khalqi ma yasha Allah ya ƙara wa a cikin halittu sai ya ƙara abin da ya so saboda inna Allah ala kulli shay'in qadir saboda Allah ya iko ne akan dukkan komai ina fata an gane da kyau Allah ya kuke sarki samu dace saboda ka fadin Allah subhanahu wa ta'ala ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin kuwa abin da Allah ya bude wa mutane ya rahama fala mumsika laha ba wanda ya isa kuma ya riki babu idan Allah ya kaddara ma arziki duk duniya ba wanda ya sake talauci babu shi ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha haka ne kuma ma yumsik in ya rike kayan shi fala mumsika lahu ya shi ku misali ku duba lokacin da aka yi iska bara sau nawa ka duba tare ko ruwa an yi addu'a kafa ta gani amma ubangiji subhanahu wataala sai da karshe kowa hankali shi a rawar jikin sannan Allah wadda wakil sarki ya mana Allah yana muku cewa shi fa ma yaktabi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha in dai Allah ya buɗe ma mutane kudin rama ba wanda ya rikice haka nan kuma ma yusik idan ya rike kayan shi fala mumsika lahu min ba'di ba wanda isa ya yi kuma da mutane bayan shi wallahi kun sa kai a to ai ne kake shi misali ai mutum ma ce zai baka riga shi ba wani cewa ka kalli na ka mutum ne ka je shi ne ma arziki shi ne hanyar da zai arziki sai nuna wa ki sa kare ne da kin wani shi ko ma sai ka waje kudi ba ka sani ba ha yanzu kawai saboda shi bakin uwa ne yana kallo da yanda da abin da an noma za a samu kuɗi sai ya gaya saboda shi bakin uwa ne su ai ba san duniya ne ya karɓi kuɗi kuma an suke ɓoye fake ya karɓi kuɗi an gane ko ha wani mutum ka je wurin shi kana so ya kawo ka ko ruwan kayan da zaka mutu kuɗi ko ruwan kayan da kuka wadaka dace shi yanzu ya san hanyar da zai dinga dace ya gana sai ka zo ka bashi 200-500 ba ya san da hanyar kawai da ruwa ɗin abu za ce daga wanda sakarci a wannan ba wani ba karamin sakarci bane kwarai Allah ya shirya da wato wata fi sahih muslim hadisi ya tabbata a cikin sahih muslim annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam annabi sa'id bin khudri radiyallahu anhu qala inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza rafa ra'sahu min ar-ruku' annabi ya kasance in ya dago kansa daga ruku'u ya kuma cewa sami Allahu liman hamida sai ce Allahumma rabbana lakal hamdu min as-samawati min al-ard wa min ma shi'ta min shay'in ba'd Allahumma ahla al-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-ard wa kulluna laka 'abdun Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal-jaddi minka al-jadd wa hadhihi al-ayatu qawluhu ta'ala wa yamsaka Allahu bi-dhurrin فلا كاشف له إلا هو وإن يذكر الخير فلا راد بفضله sannan akwai wani hadisi ne mai Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam قال يوم أحمد حدثنا علي بن أبي عاصم حدثنا مغيرة أخبرنا عامر عن وراء مولى المغيرة بن شعبة قال إن معاوية كتب إلى المغيرة بن شعبة اكتب لي بما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فدعاني المغيرة فكتبت إليه إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا انصرف من الصلاة لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم لا مانع لما أعطيت
ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. وسمعته ينهى عن قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال ووعد البنات وحقوق الأمهات ومنع الأمهات. waɗannan hadisai a taƙaice magana da shuba yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗa idan sarrafa min as-salat idan ya sallame sallah yana cewa ne la ilaha illallah babu abin da ya cancanta da wata sai Allah wahdahu la sharika la kuma shi kadai ba shi da abokin tarayya lahul mulku mulki na shi wa lahul hamd kuma godiya tana gare shi wa ala kulli shay'in qadir shine yake komai ne Allahumma la mani al ma'ita shine mahallin shay ya Allah la mani al ma'ita ba wanda yake hana ma wanda ka bar shi babu wa kun bi sai hana wala muti lima mana'ata ya Allah ba wanda yake babu wanda ka hana shi ba wanda yake hana shi in dai ka bashi ba wanda yake hana in kuma ka hana ba wanda yake bashi wala in ta ga jabni kan ja duk wani birnin ne ba zai amfani ba a wurin ka ya ubangiji sannan ce na ji manzon Allah yana cewa kuma ya hana kuma qila wa qala an ce ya ce an ce ya ce wa kasratu su'al da yayin roƙo ce mai da rukutar sana'a wa zatul mal da kuma ainihin tuwar tabikiya wannan annabi yakan faɗi wannan yake ne wannan zikiri la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir allahumma la mani lima a'taita wa la muti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd aina bayan sallame sallah wa sabat ya sai ka cewa ya tabbata ci zai muslim manzon sallallahu alaihi cewa manzon Allah kasance idan ya dago kansa daga ruku yana cewa sami Allahu liman hamida Allah yana ji ko ya ji ga wanda ya godiya gare shi idan zai tashi kenan daga ruku ya dago daga ruku idan ya miƙe kin kuma sai ce rabbana lakal hamdu an gane ya Allah godiya tana gare ka ko kuma rabbana wa lakal hamdu akwai wanda tabbatar da wannan wawu din amma wannan ya ban wannan wawu rabbana lakal hamdu ya ubangiji godiya tana gare ka godiyar da muka yi maka ya Allah min as-samawati wa min al-ardi cikin sammai cikin kasai godiyar da muka yi maka cikin sammai da cikin kasai da kuma yanta na'am wa min amma shi ta min shay'in ba'd Allah da cikin abin da kaso bayan sammai da kasai Allahumma ala thana'i wa majd Allah kai ne ka cancanci yaro kuma kai ka cancanci girmamawa a haƙƙo na ƙaran abu Allah wannan shi ne abin da ya fi dacewa bawa ya faɗa ko mai faɗa ya Allah a irin ilimin da kai bawa wannan shi ne abin da ya fi dacewa ya faɗa to ai kuma Allah wa kullu zalika abdu mu duka ba duka ne Allahumma la mani'a lima a'taita ya Allah bai mai hana ma wanda ka bashi wala motsi ba manata babu ko wani wanda ka hana wa yan fa'u da judgment kanta wa hadhihi aya ka qawli ta'ala yace wannan aya kamar fadin Allah yake cewa in yamsaka Allahu bi durri idan Allah madaukakin sarki ya shafi mutum da cuta ya rufe mutum da talauci fala ka shi falahu duk duniya ba wanda ya sai ya wuce sai shi mutum ne ya ce wani asibiti wani dan gata ne nan an sa jini nan an sa ruwa nan an sa oxygen ko wani da likitoci na kai shi amma sun kasa kuma sun kasa sa numfashi ya buga da ƙarfi numfashi shi kawai ya buga da ƙarfi sun kasa sai kai rubuce wannan maganin rubuce kawai wajen su suka Allah da gudu in dai Allah ya rufe ka da cuta ko ya so ka da talauci wala ka shi ba da hukun lahu ba wanda zai yawo masu yi shi saboda haka kenan idan kana so a yawo wajen wala ka kuma wajen wala ka kuma to ga wani mutum da duniya da hajiya to ga gaban shi ne da kuɗin da zai baka sai maka ya riziki shi da cikin talauci ko tunda shi ma ku jini to an ba hauka ba misali kai kana cikin talauci sai ka yana mai wani kuma da yawa kuɗi ba Allah an kai haka in yare na ma hankali zai ce za ka yi mana in yare na ma hankali zai ce zai maka mana a ga wace in kai kana maganin lawo a ga mace da wani ga can mun riga mun zai ne Allah ya tsaya abu ne kamar da kai wani yurgita bi khairu
idan kuma Allah ya nufe ka da alkhairi fala radda ifadli ba wanda isa ya mai da falalan Allah ba wanda isa har wannan falalan Allah zuwa gare ka in kuna gaba da duk kuna faɗa da su duka suna ji suna kallo kai bar ma in Allah ya ga dama sai amfani da wanda kuma ba ku shiri da shi sai ya sa abin da ya wuce hannun shi ba ya bisa ba yadda islami ɗago ne sai ya baka ta kuma zira tunani wanda aka yi wanda hana ka ba tun da ya hana ka ba abin da ba yi me ya sa ma ne kala me ya sa ma ne kala na fata an gane sai ku dogara ga Allah duk abin da duk abin da aka ce a wurin Allah ne neman shi abin da mai sauki saboda Allah ba marwaci ne kuma shi Allah baya gode kuma duk abin da kake so Allah ne shi ai shi kenan haɗa komai na fata an gane ba ruwa ba ruwa ba gori ba ra'a da shi da yana da shi da abin da kake so da shi kuma in Allah ya bude ma kofar samu wani sai ta babu wani ya sama hannu wani ya sama hannu wani ya sama kafa kai ko ba ya sama kai ko ai wani maka wallahi in Allah ya bude maka kofar arziki ba mu ji wallahi tallahi sai ya gama cusa hannun da kaya buka har sai ya hada idan kana ta gaba karo kalla ka sa kuma shiraren hannu na an ce kuma shiraren hannu to ya ba ya hannu duk abin da Allah duk abin da ka samu kai ga abin da ka samu yana na wai ba ya hannu wai mutum da bai yana da gida yana da mata biyu yana da al'umma ko da yana da hannu ba ne da yana da yana da hannu mata yi ma a al'umma ko kuma yana da hannu shidda kai ne da ko rubutu zai rika mutum da mata biyu ya goma rubutu a wani ba ba shi ba ce ba ta ga rubutu na a rubutu ma to ga ba a naira rubutu kadai zai kashe a shekara sai kashe naira 720 a cikin wani ba sabulu ba da ruwa ba kayan sallah ba takalmi ba kudin batirin madarbi ba kaza duk wannan ba su tsoron abinci ne to ya ga kuma da a wani karatu kuma ne kai muka ruwa da kai zuwa shi bakar da hannu ya ba ta ngai to ga kallon mana kullum ta abin da kake sai da yake rubuce da jiya ba kullum kuma a ji ba kai kashe rubutu kuma an ce ya kudi sun girma ba wallah ba su girma sai raka shi Allah hada bikin sarki idan sai tara ma yakan aiko samun ne sai ya tafi sanyawa shi ke nan kawai ai duk wanda aka mai wannan na shekara ɗaya shi ke sai shi ya tafi kawai ina ba ta gane ta shekara ɗaya tak ya zama sa abin da kake samu a shekara ya fi abin da kake shi waya shi ke nan fa kawai amma saboda ya rena ma hankali saboda ya mai da ke bacin uwa wani sai ce maka da ya hannu dole sai baka ne da ya hannu kuma kuma kana shi kuma shi ne cikin abin da ya ba shi ba ne ba shi ba ne ba ne ba shi ne Allah sai da to shi yasa Allah bai da cikin jiki cewa ma ta yi lahu nas min rahmatin fara musu kana ka ga inda Allah ya buɗe muku kofar arziki Allah ba zai sai rike ta kar ma ka ɗauka na mata wani hannu sai sa mun hannu ka ce hada da kafa kawai wallahi ka ce hada da kafa wallahi in dai lokacin ke riga yi na rike da Allah ko da hada da kai da kai to shi yasa da kake yin arziki ne shi ne wa ya ne sai ka zubo Allah ya ba mu a kai saboda kurkurin saboda sai ya hankali Allah ya kyauta salamu alaikum sai ce يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. نعم سيدنا سبحانه وتعالى ذكر شيء الآية بعد ذكر هو مفتاح للسورة من أدلة قدرته تعالى bayan Allah ya ambace hudu sura wanda wannan mabudin sura
yana daga cikin dalilai da ke nuna karfin ikon Allah madaukakin sarki don yana buɗe su ne sai alhamdulillahi sai ce shi Allahu shi ne faɗin samawati wal ard kawai kalli sammai da kasai za ka gane girman Allah dan ka san kai ko in fara kai kamar masallacin ne sai ka mata gini ko da ko da ka toka da ita in ba haka ba ta faru na fata ne amma ku duba girman sama wa ka taba jin ya ce ya ci karo da gishikin ta ko a jirgin sama suna tafiya ka taba jin an ce an ci karo da gishikin da tara sama ka taba ji ku duba girman kasa na fata ne da kyau duka wannan ne karfin ikon Allah subhanahu wa ta'ala a waka malin iradatihi kuma yana nuna cikin nufin Allah abinda Allah yake so yi abinda Allah ya nufa yi yana da cikakken iko da yi wa yake mata hisanin yana da cikakken hikima a cikin yin koyo bada a yanzu rubin kulan nas sai ya fara jawo hankulan mutane lima yarshidu bi ta'atihi saboda abin da zai shirya da su zuwa ga Allah da'a fa qala sai Allah ce ya ayyuhan nasu ya ku mutane kaga nan da ce ya ku masu imani duniya gaba ɗaya kira ala mukallafun waɗanda suke sun da sharuɗa na takalifanci ce uzkuru ni'matallahi alaikum ku cika ni'imar da Allah ya muku bi iskarikum haram ɗayan da ya rabbe ku a harami wa man ilgarat an ahli makka sannan ya hana kuma kawo hare-hare a garin makka wala kan ya ba ku hankali wa tadbir fil umur ya ba ku iko na tsara al'amura kuma ya tafi daidai wa gairu zalika da wani haka halin min kalikin to wai akwai wani abin halitta akwai wani halitta ne halin min khaliqin wai kuna da wani halitta ne min za'ida wa kare murjara ai ghayr Allah wa kuna da wani halitta ne banda Allah in kuna da shi kuma wani abin da halitta ma amun baraka da kuma kuma wani abin da halitta a cikin samai ko kasa hal mukharijin shin kuna da wani halitta ne ghayr Allah ko wanda ba Allah ba bil rabbi bi itibari lahu wa qura bil jar ma'at al khaliq wa tasha ghayr Allah ko ghayr Allah lafzan wa mahallan wa khabran mutara wato yanzu ku kuna da wani mai halitta ne wanda yake azurta ku min as-sama'i a cikin sammai al-matar wato ne ruwan sama wani min ardi ko kuma ya azurta ku daga cikin kasai annabat da ku tsiro wa ghairihi da wani sa kuna da shi alaysa famu ta qul wannan tambaya da tabbatarwa ne ai la khaliqa ai ba wani halitta wa kenan raziqun min azurtawa ghairihi banda shi subhanahu wa ta'ala in ko kuna da shi ku ga mana wai shi ku ga mana wannan ko ina faɗi to kuma yana abin da halitta hal mai kyau da kuma yin kuna da yin halitta ne banda Allah yanzu ko kuma yake azurta ko ke ciyar da ku a cikin sanin da kasai la ilaha illa hu Allah shi babu wani abin da ya cancanta da bauta sai shi kadai fa anna tufakun ta yaya ake karkatar da ku min aina tusrafuna ta yaya ake karkatar da ku an tauhidihi wa barin ainihin kada tashi da bauta bil ibada ma iqrariku tare da iqrariku tabbatar muku bi annahu khaliq cewa shine malici ar-raziq shine mai azurtawa wahada shi kadai dan da ake karkatar da ku kuma akai ku zuwa ga wannan Allah a shi duk wani abu da za a bauta ma ya kamata a ga abin da ya halitta wannan ko ya haka ba ina ku dalili idan akwai dalili da akai dalili shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka bauta mishi sai ya ce maka dalili ku duba cikin suratul baqara cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum alladhina والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم باقة فلا تجعلوا لله اندادا هو أقوى بيتنا متى يا ايها الناس اعبدوا ربكم كما كانوا بنجي kaga ce kuma kamar ko to fa ban ga bane akwai abin da yake sai gawo da bije Allah zai kare da ku da ya halice mun ne ba ku kare ba wallahi ne mun kare ku ya halice da suka gabane ku suka gabace ku la'allakum tattaqun Allah ya muku aka yi ku gudu kansa da ku gudu kokin sa shi ke abin da yi a allazi ja'ala lakum al-ardha firashan shi ne wanda ya sanya muku kasashen fadaddiya ga ta shi ta wannan kasar da kuke rawa shi ta wasamaa bina'an wannan sama da kuka gani a gine shi ne ta shi ke abin da yayi wa anzala min as-sama'i ma'a kuma shi ne yake saukar da ruwa daga sama
shi kenan fa akhraja bihi min at-tamarat sai ya fitar kuma da ayyukan itatuwa da wannan ruwa ne amfani da misalin ya fito rizqan lakum dai da abinci da ku arziki ku to tunda shi kadai ne wannan wala taj'alu lillahi andada kada ku kuce ku sanar shi kada ku kuskura ku sanar shi kada ku fara ku hada shi da wani na ba zan yi saboda idan wani aka ce bai tani sai ka ce to abin da mu abin ne ina bautawa Allah saboda shi halicca kun gane ko shi ya halicca wanda suka gabace ni shi ya halitta min kasar da nake rayuwa shi ya halitta min sama da ita ta wurin fa kuma in zai yi maka yanki kuma shi ne sai kuma da ruwa daga sama shi sun wani wani kasar da nake yau sannan kuma shi ke tsaron min da abin da nake ci wannan dalilin su kada sun damsar sun isa bauta min shi kadai to in ka ce ga wani sai da ke faɗa min da yi an gane da kyau Allah ka shirya da mu saboda haka yake cewa fa Allah ta faɗin dan yaya ake karkatar da ku bayan kun san Allah shi kadai yake yin abubuwa amma kuma wajen bauta sai kara shi da wani ثم شرع تعالى في تسلية الرسول صلى الله عليه وآله وسلم صلى الله عليه وسلم سركي كما راشد من الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال سي الله وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبل وإلى الله ترجع الأمور. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس وإن يكذبوك idan sun karyata ka ya rasulullah fi maji'ika da tauhid cikin zuwan da kai da tauhidi wal ba'si da bayanin tashin kiyama wal hisabi da bayanin wato hisabi wal thawabi da sakamako da za a ba wanda suka yi kyawun aiki wal iqab da kuma hukumar da za a yi wanda suka saba in sun karyata ka ka kwantar da hankalinka kai hakuri ba ta kanka a fara ba ka da kullu ba rusulun min qabli hakika tabbas an karyata manzanni da baninka ba ta yi farko ba kai hakuri in zalika a cikin haka fasbir kama sabaru ba ka kai hakuri kamar da gaskiya hakuri kisa ubangiji subhanahu wataala idan kun duba cikin suratul ahqaf yake cewa fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul ko fala tastajil lahum yake cewa annabi kai hakuri kamar yadda manyan manzannin Allah suka yi hakuri kai hakuri kar ka gaggawa al'umman ka nuna musu azaba an gani wa ila Allah tunzuru kuma zuwa ga Allah ake mai al'amura gaba ɗaya fa yujadil mukaththibina bil kizlan waɗanda suka karyata sai a saka musu da taɗewa wa yusuru musulmi sai musulmi kuma sai a taimaki musulmi wa yusuru musulmi sai a taimaki musulmi sannan wajen subhanahu wa ta'ala ya saka rashin annabi sallallahu alaihi wasallam ayoyi daban-daban cikin Qur'ani daga ciki akwai wata aya da ke cikin suratul An'am Allah madaukakin sarki ke cewa ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولو بدل بكلمات الله ولقد جاءك من نبأ وإن كان كبر عليك إعراضه فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم ولو شاء الله لجمعهم على الهدى ذاك يا رسول الله فلا تكونن من الجاهلين Allah ce ma'amir yana rarrashin zuciyarsa saboda inda suka kayyata shi amir ya damu Allah ce mishi kai haƙuri wa laqad kuzzibat rusulun min qablik haƙiƙa an karanta manzanni da yawa gabanin ka fa sabaru sun yi haƙuri kuma akan karanta wanda aka yi musu alama kuzzibu fa sabaru alama kuzzibu sun yi haƙuri akan karanta su da aka yi wa uzu suka yi haƙuri akan cutar da aka yi musu hatta atahu har nasarar mu har taimakon da ya zo musu saboda ka'idar Allah shi sai ta mutum mummuni wa kana haqqan alaina nasrul mu'min da ka sun ya kuni hatta ta hannu sun har nasrul mutum ta zo musu saboda wannan alƙawari da Allah ya ce wa ne ce mutum zanni da mummunai la ubadila kalmar Allah ce ba mu canza ta wa laqad ja'aka min nabiyil mursalin labarin manzannin ya zama ya rasulullah kai hakuri ina ba ta gane mutum duka wannan Allah yana rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haka nan a cikin suratul hajj ubangiji subhanahu wa ta'ala yace wa in yukadibuka laqad kadzdzaba qablahum qawm nuh wa 'ad wa thamud wa qawm ibrahima wa qawm lut wa ashabu madyan su kai sa'a wa kudziba musa na fata an gane da kyau Allah madaukakin sarki ce mu annabi sallallahu alaihi wasallam yana rarrashin sa
eh haƙuri yace in sun karyata ka ba kai ne farko faqad kazzabat aw faqad kazzaba wa an yukazzibuka faqad kazzaba qablahu qawluhu mutanen nuhu gabanin su suka fara karyata manzanni wa adu sai adawa wa samud sai samudawa su karai a'a wa qawlu ibrahim mutanen annabi ibrahim ma sun karyata manzanni su karai a'a wa qawlu lut mutanen zuwa sun karyata manzanni su karai a'a wa ashabu madyan mutanen madina sun karyata shu'aibu su karai sai a'a ko kuddu da musa annabi musa ma an karyata shi saboda ya rasulullahi kai hakuri wannan kuma Allah madaukakin sarki ne har rashin manzon Allah da dukkan wani mai kira zuwa ga Allah ina fata an gane mutum zaka ga an karyata ka dan an ci mutuncinka dan an wulakanta ka kai hakuri haka da awon ta gada amma dai a karshe kuma nasara tana ga waɗanda suke gaban Allah Allah kamar muke gani domin ka sai Allah ce lokaci saboda haka muna amfani da wannan dama mu kira yan uwa akan cewa lallai dukkan wani da'i mai kira zuwa ga Allah akwai damuwa ka kira mutane ba su ansa ba akwai damuwa ka nuna mutane wa'ayi su iji domin ka san cewa sakamakon abin da zai suke to amma kuma ka yaƙi shirya ba ta hannunka ba ya sare ka da wata Allah ya gama annabi walakin Allah ya dinin nisha shirya ba a hannunka take ba a hannun Allah take ina fata an gane da kyau kuma Allah yana shirya da wanda ya so ne sai ka haƙuri shi shautu ne zara hakuri ko kuma tallan magani Allah ya tsare mu da wannan tabiya sadaka muna fata Allah madaukakin sarki ya mana jagora ya ba mu ikon hakuri da juna kuma Allah ya ba mu ikon fahimtar ayoyin da ake karantar da mu Allah ka zama hanyar tsira gare mu sai za mu dakata insha Allah gobe sai mu tashi a aya ta gaba aya ta 5 kenan ko muna fata ubangiji subhanahu wataala ya ba mu albarkacin wannan littafi da muke wa hidima muna fata Allah ya sa zama hanyar tsira gare mu Allah muna roƙonka iyayenmu da malamanmu da kakanninmu Allah ka saka musu alkhairi waɗanda suka mutu daga cikinsu Allah muna roƙonka Allah ka ji kansu da gafara Allah ka yi musu kurakuransu Allah ka shigar da su cikin aljannar firdaus ya Allah waɗanda muke tare da su Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu Allah ka ba mu ikon kyautata musu Allah ka ba mu ikon ɗaukan da wani su Allah muna roƙonka zuriyar mu Allah ka yi musu albarka Allah zuriyar mu Allah ka yi musu albarka Allah ka sauke mana tarbiyyarsu Allah ka sauke mana ɗawainiyarsu Allah muna roƙonka ka ɗaura su akan sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya Allah ka ba mu kwanciyar hankali Allah ka ba mu aminci ya Allah dukkan fitinu da suke tasowa muna roƙonka Allah ka yi ya Allah muna amfani da wannan dawa muna roƙonka wannan zababbun shugabanni muna roƙonka ya ubangiji ka ɗaura su akan daidai Allah ka haska musu abin da za su yi ba maslaha ga wannan al'umma Allah ka haska musu abin da za su yi ba maslaha ga wannan ƙasa Allah ka san zaman lafiyar ƙasar ne shi ne zaman lafiyar mu Allah kwanciyar hankalin ƙasar nan shine kwanciyar hankalin mu Allah dukkan ubangiji ta shi hankalin ƙasar nan Allah muna roƙonka Allah kare mu Allah ka ba mu zaman lafiya Allah ka ba mu aminci Allah ka ba mu kwanciyar hankali Allah bukatun mu alkai Allah ka biya mana Allah bukatun mu alkai Allah ka biya mana Allah bukatun mu alkai Allah ka biya mana ya Allah kuwar da mu Allah ka yaye musu Allah kuwar da mu Allah ka yaye musu ya Allah gafarta mana kurakuran mu ya Allah gafarta mana kurakuran mu ya Allah ka shigar da mu cikin aljannin firdaus ya Allah ka shigar da mu cikin aljannin firdaus ya Allah ka kare mu daga azabar wuta ya Allah ka kare mu daga azabar wuta ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين